jan hankali ne na musamman mutane, musamman magoya baya da su kan kansu 'yan siyasa. Saboda Assalamu alaikum jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa ta da ku a daidai wannan lokaci na musamman, hili na musamman wanda musamman za mu tattaunawa ne ko mu canza yawu dangance da abin da shahi wannan lokacin da muke ciki na farfaganda ko in ce yakin neman zaɓe ko kuma yakin neman ƙuri'a musamman ta al'umma a wannan lokacin da muke ciki. Lokaci ne wanda al'ummar ƙasa tana son kira, lokaci ne wanda musamman al'umma ta wannan ƙasar tana son ta ji ta bakin 'yan siyasa, tana son ta ji ta bakin 'yan ƙungiyar farar fulla, kuma tana son ta ji irin abubuwan da su kansu 'yan jarida suke furtawa dangance da ƙasar Nijar, domin hatar kowa shine wannan zaɓe da za mu tunkara na da ɗan lokaci kaɗan a yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana. Idan ana so a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, to sai ya tabbata zama cewa da 'yan siyasa musamman magabata na jam'iyyoyi da magoya bayan su na ake kira militan da kuma 'yan ƙungiyar farar fulla da musamman 'yan jarida zamanto sun zama cinciya maɗarminki ɗaya, kuma ya zamanto ƙasa guda ce muke ma dukkan wannan kokowar, ita ce ƙasar Nijar, wadda ƙasa ce wadda ta gadi zaman lafiya, kuma ƙasa ce ta zaman lafiya, ƙasa ce wadda yau akwai ƙasashe na duniya wanda suna cikin tashin hankali amma Allah ya ba su arziki, wanda idan suka samu ƙasar Nijar ta ba su zaman lafiya su kuma su ba ta arzikin ta yarda za su yi, amma bayyuwa. Dangance da wannan ne a kowane lokaci za mu zamna a wannan ɗaki ko wannan zaure na Nijar 24 mu canza yawu dangance da abin da shafi wannan lokacin na siyasa da muke ciki domin kira ga al'umma. A kowane lokaci muka ganyaci 'yan siyasa da kuma 'yan farar fulla kowace safiya da Allah, idan za ku ji mu da turanci harshen faransanci kenan, to gobe idan kun tarbe mu za ku ji mu da harshen zaurmanci, shi bi idan kun tarbe mu za ku ji mu da harshen Hausa. Yau insha Allah rabbi za mu canza yawo ne da wannan harshe namu na Hausa. Insha Allah mun gayyaci musamman 'yan jami'oyin siyasa, akwai mu da 'yan kungiyar farar fulla ko kuma in ce 'yan kungiyar farar fulla da zan iya cewa idan aka ɗauka ɗaya bangare a jam'iyyar siyasa a hannuna na dama musamman muna tare da Aliyu Zakari, dan takara ne, dan takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PNA al'umma. Sannan kuma idan kuka duba har yanzu a damaku muna tare da ɗaya daga cikin 'yan Nijar wanda a ranar satin da gabata ma mun hira da shi nan, wanda ya saka da ƙasar Faransa, wanda shi ne mai ba da shawara a ƙungiyar nan ta 'yan Nijar da a ƙasar Faransa da kira CONIF. Shi ma yana nan ya zo domin sa ido ga tafiyar wannan zaben kuma da kawo irin tashi gudunmuwa dangance da abin da shi kwanciyar hankali da kuma zaman lahiya, wanda ake kira Abdullahi Idrissa Burema. Abdullahi Idrissa Burema ya zo ne daga France kuma da sunan 'yan Nijar da a can yake nan domin sa ido. Idan aka ɗauka fannin canza yawo a tele to ba bako ba ne. Har yanzu dai a hannunku na dama ina tare da ɗan jam'iyyar MPN kishin ƙasa mai sunan Lawali Tsalha, yana cikin babban biro na zartawa na jam'iyyar MPN kishin ƙasa, shi ma zo da sunan wannan jam'iyyar. Da fatan wanda suka karbi gayyata mu musamman jami'ar MNSD da sun ci za su turo ba su iso ba, tana yawa suna bisa hanya.
shi hili ne wanda ya shahi dukkan 'yan siyasa, babu wanga ko wanga, duk ɗan siyasa wanda zai iya kawo gudunmawar shi kuma wanda zai iya kawo musamman furci wanda zai kai mu ci gaba a cikin tafiyar siyasar wannan da muke ciki a wannan ƙasar tamu, to ya muna gayyata shi. Da haka masu sauraron mu za mu fara da hannunku na dama, musamman Abdullahi Idrisa Burema, barka da yau, kuma dukan ku ina muku san da zuwa cikin wannan kafa ta TV Niger Cup. Wato Abdullahi, ƙasar Niger a yanzu dai zaman da muke ana cikin yakin neman zaɓe, inda yanzu haka tana ɗan takara guda 15, kuma kowane ɗan takara gurin shi ya ci zaɓe ya zama shugaban ƙasa, kuma sun duk ga neman zaɓe. Kuma idan an ce zaɓe to akwai wani abu da ake gudu shine tashin hankali, akwai rashin yarda a ciki, akwai abubuwa da yawa wanda ake gudu. Da haka muka gayyace ku a naku bangare. Ƙasar Niger ƙasa ce da muke ko da yaushe muna cewa uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, ba mu iya raba mu. To ga alamu wanga lokacin da muke ciki in ba an ja kunnuwa ba akwai alamun baraka, wa hanya ce mahita wadda musamman muke nema ga dukkan al'ummar ƙasa su tofa albarkacin bakin su don ganin cewa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Ɗan ƙasa wanda Allah ya zaɓa mu bi shi a naku bangare a matsayin ku na ɗan ƙasar Niger wanda kuma ke jin zahin wannan ƙasar, ya ku ga tafiyar wannan kamfani na yanzu da muke ciki, wannan lokacin da muke ciki a matsayin ku na ɗan Niger? Akwai alamun kamar da mutane ke shita-shita na ganin cewa akwai tension da turanci, tashi hankali? a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah sarki mai girma mai komi mai kowa, tsira da aminci Allah su tabbata ga manzon mu hiyayya halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina farin ciki da wagga gayyata da kuma ƙara mini domin mu zo mu tattauna bisa yadda shirye-shiryen zaɓe ke wakana. To ai kamar yadda nake gayansa kullum a Afirka gaba ɗaya, kullum in ana shirye-shiryen zaɓe yanayin haka yake. Bana lalle mun ga akwai masu cewa akwai alamun yanayin da zai ba da kamar sakamakon tashin hankali. Muna ganin wato ba gaskiya ba ne, don saboda Nijar in ka duba ga ba yau ba ne aka fara zaɓe, kenan ba yau ba ne za mu zo mu ce za mu ci junanmu saboda zaɓe, domin mun armi juna, mu musulmi ne gaba ɗaya. Wato sai ga na can gabas ya zo ya armi ta yamma, na arewa ya armi na kudu, kenan alamun tashin hankali babu shi cikin wanga zaɓe. Yanayin shirye-shiryen zaɓe dai ne mutane ke gani, kuma wannan daidai ne cikin demokaradiyya. Da inda an ka buɗe kamfani duk fati suna da incin, in dai lokacin ya yi, kamar ka ga wani dubitoci yau ne aka buɗa sako, to deja an yi na shugaban ƙasa. Wato 'yan jam'iyyar siyasa masu neman takarar shugaban ƙasa suna da incin su yi mitin ɗinsu, suna da incin su yi jerin gwanansu, suna da incin su zo su yi ba kamar yadda muke yi nan. Abubuwa masu wakana shine kaman yara ne cikin gari suke wasu abubuwa na asha, kaman kaga yanzu wajen hudda hoton ɗan takara ko su ɗauko fantir suna shaha ma ɗan takara. Wannan abubuwa abinda muka yi la'akari muka gane cikin binciken da muka yi, wa'ansu mutane ne kalilan wanda ba su kai ba su kawo ba suke ɓoya bayan yaran nan wanda shekarunsu bai kai bai ka ba, suna sa su suna wannan aiki na asha. Yau muna jin labari ana ce a 'yan lumana ne yake yi, 'yan lumana su ce 'yan tarayya ne suke yi. Duk ba gaskiya ba ne. Kun san abu fi sabilillah in ana yin shi, in dai barawo ba kama shi kai ba hannu cikin buhu, ba za ka tabbata ba da ya yi sata. In ma haka nan ne sai ka kawo shaidu guda 3 ko? To don wannan mu cikin wanga bayani da muke na kwantar da hankalin al'ummar Nijar, muna tsammanin wannan yara da suke wannan abubuwa ana iya ɗaukan farkin ladabtarwa. Shi ne sai a duba unguwanni inda wannan abin ke wakana, inda wannan abin ke faruwa, a ga masu unguwanni wato su yi shela su shaida ma mazaunan unguwannin nan, a kwatanta su ja kunnuwan ɗiyansu domin su bari
domin a yi zaɓe lamun lahiya. babu ganin kamar 'yan siyasa kwaɗaita ma yaran wani abu ne suke saboda kowa san yaro yanzu tabin duniya dala ya gaban shi duk wanda su kuma 'yan siyasa sun ga kamar point faible ne na waɗannan yaran na ganin cewa a tura su cire wannan hotuna na sauran jam'iyyoyin siyasa saboda ba jam'iyya kaɗai bane ake cire hotunan ta. Yawa in dai an tabbata da akwai 'yan jam'iyyoyin siyasa masu yin shi wannan kuma ai sai kotu ta yi aiki tunda duk mu 'yan Nijar ne dokar shari'a tana bisa kan kowa ko matsayinka da yake abin lalle in an duba an gani akwai abubuwa da ke wakana a Nijar wanda in kana da iko ko kai wani abu bayan da za a yi da ke kenan ya kamata wannan yanayi na hankali ya canza. Nijar mu zamanto ƙasa wadda take ba gidan shari'a wato daman ta aikatar da ayyukanta inda an tabbata inda 'yan fati suke yin shi da na majority ko na 'yan adawa kowa ne yake yin shi abin da ya kamata gidan shari'a ta yi aiki. Gidan shari'a ita san yadda za ta ji hankalinsu ta ɗauki matakai kwakwara bisansu. Kenan ni abin da zan ce ga gani na yanzu in kawai ta yi nan daga kawo ta Nyamai duk wanga kururuwa da kake gani ana wani ta ce na ce dan Nyamai ne fa kuma shi ba wani abu bane daidai ne. Yanzu in ka je Zandar ko Tawa ko Doso mutane suna neman abin da za su ci, mutane suna aikan su na yau da kullum. Duk wanga abun ba na abu bane, mutane su bar sa na asu abubuwa cikin hankali su ce akwai alamu wani tashi hankali. Ba wani tashi hankali. Uwan maɗaya uban maɗaya domin mun armu juna kuma Nijar in ce gaba ɗaya ta mu ce. Kuma Nijar ce za ka samun Bahaushe ka iske shi cikin shi akwai Basanwaye ko ka iske cikin Basanwaye akwai Buzu tun da zaka in dibek sai ga bakur haye amma ga alamu kuma ba shi bane. Wagga tambaya ta man daɗi domin mamman barmu ma ya mana ita. Ni Basanwaye ne amma kaga na lakanci Hausa kamar jakin Kano sosai ma. To me yasa haka nan dan saboda babana ya je da magaran ya aiki an aihe ni a can na girma can tare da magara na yi lakwal tare da bugaji na yi lakwal tare da tubawa na yi lakwal tare da adarawa da arawa da kurwayen da kace da zabarmawa da sanwaya da dosawa da gobarawa da katsina gaba daya da tubawa da bare-bari duk gaba daya mun yi lakwal tare kuma mun girma tare wanga ma da ke hannun dama abokina ne tare da shi duka mun kai yaran tamu kenan ban ga abin da yau zai kayi yanayin kabilanci a ƙasar Nijar ba babu shi duk siyasa ce a rika cewa a parti kaza suke son su yi kaza parti kaza za ta yi kaza parti kaza za ta yi kaza duk wannan ba gaskiya bane mu abin da muke wata canji muke son ya zo cikin ƙasar ga wani canji bisa kan rayuwar al'umma duk in mun zo nan wurin wagga mahawara abin da nake shi hankalin mutane ya kamata yau a ce Niger hankalin mutane ya canza hankalin mutane ya waye su gane mi suke so su gane inda sun ka dosa su gane inda sun ka nuha mu cikin wannan kokowa ce muke domin an take hakkin talakawa yau shekara wajen in na ɗauka tun independence ha yau kenan tun incin da muka samu na mulkin mallaka har zuwa demokaradiyya yau da muke shekara 23 kullum waɗannan mutane ne ke iko kenan mu abin da ne muke nema canji muke so ba mu ce ba kamar yadda an suke ni ba mu ce a kori tsohi wanda suke iko mun ce a maida su dabra in an maida su dabra an sayan da za a yi da su a samu musu masu ba da shawara madalla masu ba da shawara ka san ba a yada ba da tizawa ba ba wani yada su bane za a yi kuma wannan insha Allah wannan ne muke kokari kuma sai ya zo mun gode za mu komo wajen ka insha Allah Lawali musamman jam'iyyar ku tana dan takara na shugabancin wannan kasa ta Niger kuma a yanzu haka magana da muke na cikin daji wurin neman ƙura al'umma kuma ƙura ana neman ta cikin kalami kuma cikin program na jam'iyyar taku akwai program kun shirya program musamman wani za ku tallata dan takarar taku na nan 21 ga wannan wata ya zamanto duk kukawa kenan da kowa ke hoton da duk yan takara ko na cewa kuka za shi ma ya zamanto ya lashe tun kukawo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Malam sani mu gode ma Allah da ya ba mu ikon shiga wannan ɗaki na muhawara na Niger Gantikat kuma mun gode ma kukan kan kuma aikatan Niger Gantikat. Allah saka muku alheri da kokarin da kuke kawo lokaci zuwa lokaci na ganin cewa al'umma ta fahimta da irin abun da ake nihi na cigaban ƙasa ta gane wani hanyoyi ne ya kamata 'yan siyasa su bi don cigaban ƙasa. Allah saka muku da alheri. Bisa tambayan da kai mini cewa jam'iyyarmu yanzu haka muna da ɗan takara yana bisa
hanya ta yaƙin neman zaɓe insha Allah ta'ala. Wannan tambayan lalle zan ba da amsanta yanzu. Sannan kamin in ba da amsa ina so mu gane kamar da Abdullahi ya kawo zance mai muhimmanci kamar shi ne zancen militan su gane menene siyasa. Kaga yanzu akwai abin da ake cewa charte du parti politique kamar kundi mai tarbiyyantar da 'yan siyasa. A yau ayar doka ta 2 ta ce wajibi ne ga 'yan siyasa su ɗauki mataki na wayan ma militan in su kai su horar da su menene ake ce ma siyasa, wace siyasa ce ya kamata a yi don cigaban ƙasa, wace siyasa ce ya kamata a yi don kawo kwanciyar hankali ya tabbata cikin ƙasa, wace siyasa ce ya kamata a tabbatar da arziki cikin ƙasa. Yau in ka ɗauka mahi yawa shugabannin partinmu shekara 20 da wani abu babu ruwansu da wannan abu. Mu a wajenmu a sabon partinmu MPN kishin ƙasa ko da yake sabo ne amma mai ba da tsoro, sabo mai yana takawa sosai. Wannan abun insha Allah ta'ala malam sani sai in ce maka muna bisa wannan horar da mutane me ya kamata idan kwanci hankali tabbata. Yanzu a shekaran jiya ranar da zan ba da umarni a samun hotunan mutum da Abdullahi ya kawo zancen batun ciccire hotuna da ake ba, wato Abdullahi mun yi wani abu, muna son duk parti na ƙasar Nijar su koyi wannan abun. Yaran mu kamin mu tada su tahi wajen sa hotuna me mun kai musu sai mun ka tara su muka ba su jawabi. Ni ina cikin wanda na ba da magana, muka ce musu to za ku tahi ya sa hotuna da drapo. Abinda muke so gare ku in kuka tahi inda doka ta ba da dama a sa hotuna MPN kishin ƙasa da duk wani parti, idan kuka isko hoton wani dan takara zai haɗuwa, in akwai iskot ku ɗauka ku laƙa ku mai da mishi hoton shi. In kun ka zo sa drapo kuka gana wani zai haɗuwa ko kuma wani abu ku maida ku sa namu. Ita siyasa ba tashi hankali ba ce, ba wani hatsaniya ba ce, ba kwaramniya ba ne, abu ne mai buƙatar dogon nazari ka yi shi domin ci gaban ƙasa ka ci gaban al'ummarka. Kenan wannan horo muna kira ga jam'iyyoyin siyasa mu dai muna bisan shi, kuma in suna so ka su yi mu muna bisan shi, kuma insha Allah ta'ala da wannan ma za mu kada su, tun da banmu da tashi hankali cikin tahiyar mu, banmu da kwaramniya. Mu abun da muke fata deja muna da wani abu da ake ce ma charte de valeur wanda babu wani parti da yake da shi dunnan kasai. Wani littafi ne mai kaman ba mu tarbiyya ya ladabtar da mu bisa yadda ya kamata a gane mu, don ka wannan muna da shi. Don kenan muna kira ga vraiment 'yan siyasa surtout militant su gane su canza tunani, ya kamata mu yi nisa da irin yadda ake ganin mu. Don kai sai bisa zancen tambayar da kai mini, lalle shugaban partin mu Alhaji Ibrahim Yakubu a yau yana cikin jihar Zandar da zuwa Difa insha Allah ta'ala. Kuma zancen proje da kai magana na parti malam sai na muke da proje sosai. Muna da sabon program na ci gaban ƙasa wanda mutane za su zanki saurare da tanzanta abin da muke gai bisa jaridu, kuma za su gani babban tele na ƙasa za su saurare shi insha Allah ta'ala na da kwana 2, irin kamar yadda mai gida ya president ɗin mai ba da fasara abin da muke program ɗin namu. Kuma bi izinin Allah ta'ala malam sani kamar yadda muka ce muku mun roki Allah tun kamin mu shiga cikin siyasa, tun kamin a hudda party MPN kishin ƙasa, mun roki Allah ya sa abun da za mu yi ba don yaudarar talakawa ba ne, don ci gaban Nijar ne. Muka kuma roki Allah idan mun zo ne don yaudara, don mu yaudara talakawa kamar yadda aka yi shekara kamar 20 da wani abu ana yaudarar su, kullum alƙawla na iska aina har yau akwai wani abu da ke mini ciwo malam sai ne. A yau Nijar muna miliyan 20 ko? 17 to mu bar su 17. Sai ka hudda mini misali miliyon nawa ne wanda ba san uranium kular wace kular ce gare shi ba. Uranium da yau muna cikin duniya na 2 ko na 3, amma talakawa ba san wace kular gare shi ba. Uranium kinmu
kaga shine na duniya wanda ake fata kowa duniya tana fatan ta same shi. Sannan muna da zinariya yanzu haka ba ni dai ban taba ganin ta ba, mun san ko kai ba ko ni ban san yadda take ba, ya zo mu gane ta ka gane ko duk wa'annan abubuwa duka doka ta ce arziki na ƙasa a wallafa shi a waye ma mutane kai su sanya ake da shi su sanya ne yake. Wannan yana daga cikin insha Allah ta'ala yana gaban ayyukan da muka sa gaba. Za mu shinhuda gaskiya da yarda Allah, muna roƙon Allah, ai Allah ke bada iko ko to Allah mun ka roƙa, muna fatan duk lokacin da zamu yaudara yan Nijar Allah ya tsaida mu ya rike hannunmu, duk abun da zamu na ci gaban ƙasa Allah ya ba mu sa'a. Amin, mun gode Tsalha, muna da wajen saboda hito mu ne ta farko. Aliyu, musamman kai dan takara ne a karkashin tuta jami'ar fiyana al'umma, kun dai ga irin abubuwan da ke wakana na ciccire fotuna da dai sauransu. A nasu bangare kaji su sun ja kunnuwan musamman magoya bayan su kayan su ta yi wurin kawo wannan hotunan. Ku a naku bangare jami'ar fiyana al'umma kun wayar da magoya bayan ku kanu dangance da hoton dan je ka ɗauka magabaci na wata jam'iyya, idan ka cire shi to ka sa kanka na kan maza a cire shi. Kun ja kanu musamman magoya bayan ku dangance da wannan aikin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Husaini, ina mika dubun godiya ta zuwa ga rika da kabbani wa dama da ma gidan talabijin da radio na Niger 24 da kuka gayyace ni da in zo in shiga ga muhawara taku akan al'amuran da suke wakana cikin 'yan kwanakin ga. Gaskiya na yadda tambayar da kai min haka ne, matasa suna nan suna yin abubuwa wanda su dace ba, don ni na gani ne da idanuna ba wani ya gaya min ba. Saboda radda yaranmu suka wuta za su sa drapo cikin gari da banderol da sauransu, na ɗan rike su na ce in gaya ne ta hiyar take. Mun kanan rampon ina da dare wajen 12 dare, don ka mun yi daidai da ɗan lumana zancewa dai, tunda fisibillahi sun yi abu wanda bai dace ba. Kama ko su ne kuka gani? Fisibillahi ni sun yi gani paske sun yi ta fagaye nan cikin rampon, amma mutum kuma muna nan hurin nan tsaye can na kai wasu yara da idanuna na gansu, me ina dan nesa gare su, suka zo suka kame babban banderol na abin ga mai hoton Muhammadu Yusuf, suka ciccire shi. ni da idanuna na ga wannan tare da yaran da muke, suka ruga da gudu. Allah ya sa aka katari da wasu suna da moto, suka kwarare su nan cikin hanyar nan mai tayawar tan, suka tarbo suka amshi suka zo suka maida. A memtan sun yi ta neman su ja mu faɗa saboda muna da alliance da PNDS tarayya, don mun lillika hotuna ga motocinmu na PNA da na PNDS suna ta tsakaran mu. Ni ina cikin wani ja hankulan yaran na ja kanunsu na ce musu ku yarda ku tamsa su, mu yi aikin da ke gaban mu, ku tanka su. To kaga wannan abu suna son su kawo muna cikas zancewa saboda waɗanda abubuwa ba mu san su ba. Sai fara lalle akwai yara cikin tahiyar, amma ni sai in ga kama akwai laihin manyan su, ai da ya kamata su san ki ba su magana, ba haka sun kaga ana yi canda ba, tunda ai siyasa ba yau mun kawara ba, kenan bai kamata ba suna neman su sauya ma mutane tahiya. Don Allah don Annabi wannan abu su bar shi. Wato kuwa naku bangare magoya ba naku kuna jan kunnuwan su dangance da tafiyar siyasal, tunda ba so ɗaya ba, ya kamata a ce ko da wani lokaci kuna jan hankulan musamman militan. Wannan muna jan kunnan su, kuma mutanen mu san ba su yarda su yi wannan abu fi sabilillah. kuma har yau ni dai da idan na bai cin wannan da ni gani da daren nan, ban dai ga wani yaro ba wanda za a cewa ya to yayi irin wannan aiki ko kuma irin fagayi din da naga ana yi cikin kwanakin ga fi sabilillah. A buto na gaskiya ni dai ban ga wata jam'iyya ba dai wadda ni shaida wadda naga tana wannan hatsumiya. Sai vera lalle ya dace tabbata haka ne, siyasa ta ba da dama mutum ka yi kamfani ɗinka, ka yi rali, ka yi komi, amma ka yi abu na hankali, na lura, ka yi abu na tunani wanda za a yaba maka. Tunda shi an ce siyasa ba a ce tashin hankali ba ko hauka, abin da wanda cikin 'yan kwanaki sai a wuce shi, tunda bai wuce wani sati 2 zuwa sati 3. kenan bai kamata cikin satuttuka ba mu bata zaman lahiyar mu da kwanciyar hankalin da ke gare mu da shekaru da dama, kuma alhali shine arzikin kasar mu. Lalle yana cikin 'yan takara na nan jahayyamai da sunan jam'iyyata ta na al'umma. Na kasance dan takara yau, na yi ma Allah dubun godiya, tunda a matsayina na matashi zancewa, tunda can da sai dai mu ga tsohin kanu masu hurhura su ne ke takara. Yau alhamdulillah sai na ga fisibillahi matasa sun yi yawa cikin tahiyar Nijar. To tun nan sai na gane cewa lalle matasan nan lokaci yayi na sauyi ya zaka a daddama da su, kuma ina kira ga matasa kar su sha baya,
su ci gaba sai illa masha Allah ya kamata su duk abin da ake cikin ƙasar ga su rika kasancewa gaba domin ta haka ne za mu iya kawar da tsohon kanun nan da abokina ya hudi tun lokacin Diyo Rahama da sauran ana dama da su haka ne mai matasa mu barkwanci duk inda mun kashe ana wani abu cikin ƙasar ga mu tashi mu shiga sa'an nan na ƙasa za ta shirin sauyawa. Wato kuma ka san da matasan har yanzu idan ana so a cin manufa ko da kace tsohin kanu da su ne ake wani. Haka ne ana aiki da su a yi a zan neman shawarar su amma kuma kasu mamaye hurare su yi kane kamata na yi tun da suna da nasu husaha su san kiba matasa su san aza su ga hanya sannu alaikum su ma matasa sai su dauki tarbiyya ta kwarai a zuwa gaba su ci gaba da ayyuka mai ba kamar su yi ta zama ko da yaushe ba su faffake huri guda bai dace ba sai dai su tura mota ta tashi a bar matasa da haƙi yanzu matasa kowa kusan ya gane tun ni dalilin da ya sama na azta karata kenan saboda ina gana matsayina na matashi wasu suna dibin wai kama bai kamata dan mi bai kamata ba kama kowa nake dole ne yan azata kala kuma na san dalilin da yasa na azata don ina jin ciwo yau in ga matasan mu ga suna an bar su baya kenan dole mu ma mu kawo ta mu gudunmuwa cikin tahiyar kasa ga yanzu yan ka diba sai ka ga matasa fi sibillahi da daman su ga su babu aikin yi me ya kawo ga abu ni sai in ce kwancin nan ne da muke yi da sai ka ga don ana siyasa matasa ba su shiga mai yanzu alhamdulillah sun gane da sannu alaikum saura kanun suna ta wayewa da sai da to a wake da su in za a siyasa ai ta ba su na shayi da sauransu mai yanzu alhamdulillah sannu alaikum sirtu da sauran ni in ce kamar kwatancin bugga ba ma da jam'iyyar mu yanzu duk inda mun ka shiga cikin yanki muna wayan ma mutane matasa da kai akwai takara gaba ta konsaye maimakon kullum a liƙa hotunan wasu kuna kallo kuna hudun hoton wani na ku bi layi kuna kada su kuma ku taho a ɗauki naku hotuna a liƙa ga ɗan wannan sai ka shiga tarihi ko a gaba. Mun gode Aliyu masu kallon da sauraron mu wannan hili ne musamman mukan iya cewa hili ne na labaru wanda suka shahi siyasa inda muka dan ɗauko wani abu wanda shahi inin yau kuku wanda ya wuce mu dan canza bisan shi idan kuka tuna nan da kwanaki guda biyu irin jita-jitan da ka yawo a nan birnin Yamai musamman a wannan sabuwar jam'iyyar mai suna MPN kishin ƙasa inda jita-jitan da ke yawo shine na ganin cewa duk irin kokowar da suke yi ta idan akwai zagaye na biyu to za su kama ma shugaban kasa wanda ke nema a karkashin tutar jam'iyyar PNDS tarayya ma'ana Muhammadu Yusuf kenan inda musamman abokan aikinmu suka nemi ɗaya daga cikin mayan magabatan jam'iyyar MPN kishin kasa inda suka kitabi su da musamman babban darakta ko ce mataimakin babban darakta na yakin neman zaben wannan jam'iyyar ya ba mu bayani dangance da irin abubuwan da ke yawo a nan birnin Yamai sai ku dan saurare shi kaɗan inda ka ƙarshen wannan jita-jitan da ke yawo. Mu yau zaman MPN kishin ƙasa ba mu tare kowa shami'iya ce mai 'yancin kanta ba mu tare da wannan mutane ne masu dole a ce magana suna cewa muna bayan wani ba mu bayan kowa duk wani dan MPN kishin kasa in militan ne in sympathizer kai duka wani dan Niger ya san sanin ke mu su kwantar da hankalinsu kasan shi zaman duniya in abu mai kyau ne to akwai yan uba bayan shi in ka gaya mutum ba a mai hasada ba kowa ne shi ba MPN kishin kasa yanzu wata 3 zuwa 4 da aka MPN kishin kasa amma ba ta kawa da jami'a wadda ta wata 3 mu yanzu zama muke yanzu da wata jami'a ta Niger ba mu tsaron kowa kuma muna shirin insha Allah a zo a buga a gani inda mai gidan mai ce a buga a kasa a tsari a raba a gani wa awwa amma zancen muna bayan wani babu shi. Marala masu kallon mu kun dai shi ta bakin mataimakin babban darakta na yakin neman zaɓe na jam'iyyar MPN kishin ƙasa Abdullahi ka dai shi irin abubuwan da ke wakana a yanzu haka dangance da ita wannan jam'iyyar abubuwan suna da saboda kowace jam'iyya a yanzu dai akwai abubuwan da ake kiranta za mu fara da su a naku bangare a matsayin ku na konsaye musamman wanda kuma yanzu ya gaura ke tafiya ya kuka ga irin nan jita-jitan a nasu bangare ba gaskiya bane so karatar da abun saboda su ma jam'iyya ce tsayayya wadda suna tan mahal za su iya ɗauka wannan iko tun bugu na farko. To kasan shi sha'anin duniya haka abin ya gada da mun kullum sai a zo a faɗa zancen da baka faɗa ba kai kuma hallo sai ka fito ka fasarta ma al'umma inda gaskiya take
wanga abu mai kyau ne kuma mu niyyar da sun ka ɗauka muna ga abu mai kyau ne tunda dai in kai jam'iyya ba dan ka yi jam'iyya ka ga inda milki ya yi sai ka ruga da gudu ka dai ka dafa don saboda in an samu milki a yi rabon ganima ƙasa tare wannan ne shi ne mai da ƙasarmu tare yau shekaru wajen 23 abin da ya ɓata ma sha'anin siyasar Nijar kullum ɓangare biyu ne in ba hannun dama ba hannun hagun kun mutanen hallau kullum su ne ya kamata a samu wani gungu da ake ce tsaka-tsaka a can turai shine ake ce santar kamar gungun tsaka-tsaka shine zai tsaya gaya ma mai iko gaskiya ya kwato hakkin talakawa kuma gungun tsaka-tsakan nan tana yawa kuma ya zo milki ba abin mamaki ba ne wanga matakai wanda sun ka ɗauka sun ka ce su ba sa bin kowa kenan na nuna alamun sunan da sun ka samu fartinsu da ke kishin ƙasa kuma abu mai kyau ne muna ga abubuwa da suke yi cikin gari suna zuwa gidan talakawa mu abin da sha mu kai 'yan uwanmu talaka da suke Nijar ake cin hakinsu yau shekaru aru kullum mutanen ga da na faɗa ma tun yau shekara 23 kullum su ne ke iko su yi sata yadda sun ka ga dama su yi yadda sun ka ga dama da harkokin ƙasar Nijar talakawa suna nan yau duba gani man feta ne muna da shi a rage kuɗin man feta masu iko na yanzu sun kiya amma su ne za a ga hilin kukuwa suna zuwa suna ruwan kuɗi wannan bai kamata ba yau ka kai dan uwanka likita in baka da kuɗi in dai kwanansa ya ƙare sai dai ya mutu yau ka duba cikin karkara mutane suna wahala wa'ansu ba su da ruwa wa'ansu ba su da makalaci na ci wannan ai duk abun kumya ne yana mai da ƙasa baya mu muna goyon baya duk matashi da yake takara in na shugaban ƙasa ne in ma na dibte ne muna son mu ga yanayin canji yanzu zan tabo bisa kan haraka mai ake cewa tunda an bude kamfani na dibtoci na majalisar dokoki ba nan ma muna fatan Allah ya kawo mu dibtoci matasa nan ma ba mu ce a kori tsohi ba amma abin da ya kamata kamar yanzu wajen manda na dibte ma ya kamata shi ma a mai da shekara 5 so biyu tunda abin ba gado bane in kai shekara 5 so 1 so 2 kai ma sai ka bari wannan cikin fartin ka shi ma sai ya zo ya shiga yi amma ba haka nan suke sun mai da abin kaman sai rayuwa ta kare wasu dibite suke tun shekara yau 23 ko to wannan duk bai kamata ba kuma cikin majalisar dokoki sai ga wasu ni ke kawo su sun zama dibite shikenan an je an ma talaka ƙarya in mun samu kaza haka za mu kaza za mu muku in sun zo asambile sai neman marshe wa'ansu suna nan ma sun ci kuɗin ƙasa kuma yau su ne suke nan suna tamaka suna takara wannan kayan kumya ne ka san abin gaskiya a gaye shi mu ba mu zo ga sunan kowa mun zo ne saboda 'yan uwanmu 'yan Nijar talaka wanda ba su da samun damar su zo nan su gai gaskiya abin da ke ci mutu a ƙwarya kenan muna fatan mu ake cewa talaka su duba idanunsu su wanke su shanye su taci yanzu akwai wani abun kumya cikin waccan majalisa da ta wuce mun gani wagada muke ciki wagada ta ida kwashi kanta ba da gaske wagada ta kwashi kanta mun gani inda mutane suke zage-zage kaga wai namiji da mace ana uwanka ubanka mace ce ko ta zage ka miye zaka biye mata cikin asambile duniya tana kallon ku mu kayan kumya ne muna gani kuma dabtoci masu son masu bugi juna muna ga inda kuma an ka sa ma harkokin kasan tahiyar kasan mu takunkumi don saboda wa'ansu ba su samu wurin da suke so ba shi kuma gwamnati ya ki barin wanda ya kamata su samu wurin ga sunan jam'iyyoyin su samu wurin shi kuma ya kiya wato wata hanya ce kamata a doka domin a ka karshe waɗanda abubuwan saboda kun ɗauko zancen matasa kuma ana bisa hanyar zaɓe idan ana so a kawo karshe wani abubuwan da ke hudi wace hanya ce a mahita wato hanyar da ya kamata a kawo ta farko kaga ana cewa suna rantsuwa da Qur'ani ko ni yace ba sa rantsuwa da Qur'ani ka san dan me suna rantsuwa da Qur'ani ne za su ba kundi wannan ake cewa constitution gaskiya shi constitution kundi ne wanda mutane kamar mu da ku sun ka zauna sun ka tsara cikin constitution zaka samu ayoyin da sun ka ci karo da juna daga nan constitution ta zama cika da ƙarya kenan dan ka rantse zaka yi ƙarya in ka yi ƙarya ma Qur'ani ba zai ci ka ba kenan abu na farko kenan a ba su Qur'ani tsantsarsa su rance da Qur'ani da shugaban kasa da dibitocin da duk sauran ma'aikata masu kula da sha'anin kasa a rantsar da su da Qur'ani tsantsa sannan abu na biyu ya kamata matasa kansu ya waye kasu yarda a saye su kasu yarda a sayi hankalin su
kamar yadda abokina ke faɗi haka su ma su ce yo ai kuwa ba a yi shi da iya ba kaga ana cewa wai experience wa an ka haihuwa da experience mutanen ne da suke nan tsohi ba sa son canji dan shine wayan ma na militan nasu su musu horo na wayan kai ba sa yin shi shine ke kawo ga matsaloli na hotuna da kumi da kumi babu kishin ƙasa ne kowa san ran shi kowa san kai ne wannan abubuwa mu ne matasa ya kamata mu tashi tsaye mu ka canji ya za mu ka canji sai mun sake hankulanmu mu san inda muka nuha mu san Nijar ɗin tamu ce ya za mu yi mu canza ta tunda waɗanga su sun gama duk in ka duba sun ba shekara 55 baya to miye suke so ga cikin su akwai wanda ya prime minister akwai wanda ya shugaban ƙasa akwai wanda ya president na assembly amma kuma suna son kuma su dawo mu mun gaji da su yanzu ka duba gani su ne ke kuwa suna cewa suna da program suna cewa in sun samu za su yi likita in sun samu za su yi makarantun ne in sun samu za su yi kaza amma ba sa shiga can ƙuryar program ɗin nan su gai kamar in sun yi likita kamar shi ɗaukan yaunin ɗan malati ya zai kasance kai ka ce za ka mu likita mu ba mu da hali yanzu ka gani ma kahin mu samu abinci mu ci sai mun je mun yi noma mun wahala yanzu ya za ka mun bisa kan sha'anin likita akwai wani yauni da za ka ɗauka idan ka taimaka mu in ba mu da lahiya duk wanda an a ɗauki yauninsa kace za ka yi sha'anin lakwal in an kai ta mushe nawa za ka kamo lakwal in an kai ta mana da école primaire secondary nawa za ku mu tunda akwai karkaranmu akwai ƙauyuka kamar guda 5 haka kuma ya kamata a kai kayan aiki yanzu university an kai wajen guda 5 ko 6 ko amma an ka duba ka gani duk dan talibi da samu bak nan ya mai yake son ya zo dan ya mai ta kayan aiki wai ku yi university cikin gundumomi yara suna gudawa suna zauwa ya mai dan saboda can babu kayan aiki kuma babu isasshen malamai ko in ce ƙwararrun malamai nan kuma kaga wuri ne ba su da shi na gun karatu duk wannan abun ya kamata ya canza dan shi muke son huskan majalisa ta canza talaka su kama mu adillai matasa wanda suke da kishin ƙasa wanda za su ma ƙasa aiki ba su zo shi kenan sun samu dipte wa'ansu ba sa ma zuwa session sai ga ana session ba a samun mutane da ake so a ɗauki wata doka kullum suna cikin balagoro wannan ya kamata ya canza a duba a gani ai ƙasa ke yi wanda ana ya canza shi a maido mandakin dipte shekara 5 sau 2 kamar na shugaban ƙasa. Mun gode tsala musamman wannan zanciya shahi jam'iyyar taku na ganin cewa tubarkalla jam'iyya ce wadda kamar ga wadda mutane ke haɗi tana ba da tsoro shin ba da tsoron bane yasa ake cewa kuna nan kuna ma musamman inda an zo karo na biyu za ku kama ma dan takarar jam'iyyar PNDS tarayya cewa da Alhaji Su Muhammadu. Sai ni na gode kuma na yi da kamara da Lauli Dandano mataimakin wato shi shugaban yakin neman zaɓe na partin MPN kishin ƙasa. Malam Sani mutane su saurare mu da kyau. MPN ba wai fatan take ba ta tsaya baya wani ya shiga gaba ta kama mishi. Mutane suna wasa yanda suke fatan su shiga gaba mu kama musu mu insha Allah ta'ala mun gane mu gaba da ƙarfin Allah kenan ina mutane kamar su hidda wannan tunanin na wai wani ya shiga ba mu bi shi baya kuma a yau kamar yadda ka ji Lauli Dandano ya gai mataimakin shugaban yakin neman zaben mu ba mu tare da wani dan siyasa wanda muke jira ya shiga gaban mu kama mishi cikin su duk sun nemi a zo a zamna tun kamin mu kai haka kowa ya tura delegation in shi ta a zo a zamna ya za irin da yaudar nan da aka saba matalakawa da ka gane ko da an ga kana iya wani abu sai a zo a tattare ka a sa maka wasu ra'ayoyi to Allah muka roka kuma insha Allah ta'ala mutane su kama in dai muna bukatan canji to mu tai zabe da izinin Allah za mu tai zabe kuma insha Allah ta'ala NPN kishin kasa zan mu kawo mamakin da wasu basu zato saboda haka nan ina tabbatar maka malam Sani ba mu tare da wani bangare ko wani bangare yau mu Nijar ce gaban mu canji muke fata yanda za a yi Nijar kullum da ake cewa mu ne bayan kasashen duniya ya za a mu ci gaba ya za a kullum mu zama sahun harko shine gaban mu kenan in wannan ne gaban mu ko aiki ne ya kamata mu yi mu tsaya mu yi aiki dan saboda haka nan kaga akwai jan hankalin da ya kamata mu yi ma matasa tunda kaga fartin mu mun gina shi ne
da matasa da mata matasa da mata ginin partin mu kenan saboda in ka ɗauka a tahiyar siyasar Nijar matasa sun sha wahala kuma mata kullum talauci kan mata ne yake karewa domin in matasa da kamar maza suna cikin wahala a ƙarshe kan mata abun ke karewa shi yasa muka ce matasa da mata don in ka ɗauka yau kamar ina so in ji hankalin matasa bisa kamar yadda ake tahiyar da yakin neman zaɓe shine bisa kamar runhuna wannan tun da an faru da siyasa hakanan sai mu tafi da ita har lokacin ta ya shige amma ina kira ga matasa mu shige zancen runhuna da wani zancen shayi da sauransu mu sa tunaninmu nesa inda za mu wuce wannan siyasai domin mi ya kamata mu gane duk ɗan takara nan gaba idan zai zuwa in dufite ne in conseil ne shi ma ya program ya kawo ma matasa ya aje musu musamman a kawo musu in conseil ne kai in dufite ne ga program kina ga abun da na zo muku da shi ga gudunmuwar da nake ikawa ne ma yanda shugaban kasa zai yi ai su ma akwai daidai abun da ake ce ma kaman aikin da dan majalisa ya kamata ya yi su ma su zo da shi su gwada ma talakawa ta wannan hanyar ya kamata mutane su bi surtu matasa don mu kawo canji domin kullum in ana taya cikin duhu kasan in an kai ci gaba da taya cikin duhu nan ne ake wadar da jama'a kenan a canza huskar ta yi siyasa kuma yan majalisa nan da ake dauka muna fatan wata rana a zan kisa hoton kowa domin kaga ai abdu ya nazari mai kyau da ya ce maka akwai hotunan musamman ko ce legislative ta zo akwai musamman hoto da ake musu na fami ana yi samun hotunan su tun daga lokacin da kamar yanzu ai kaga biletan wannan da ake ta legislative hoton parti ne kadai kamar wurin zabe ba wala donc kenan a zan kisa hotunan kuwa tunda matsalar da ake samu sai kaga parti sai wanda parti ya yarda da shi ne ake sawa sahun gaba kamar misali in aka samu deputy biyu cikin commune 3 ko commune 4 sai a ce in aka samu biyu in aka samu guda cikin dan takara uku na parti wane shi zai zama na farko wane na biyu ka gane ko da shi wannan wanan wanda aka bari sai an samu uku shi zai zama ko na biyun nan ko wancan na harin ba mutumin kirki bane shi za a haudawa kenan ka ganin wurin demokrasiya ba ta yi ma talaka aiki wato lawali a taku jam'iyya a wannan akidar akwai ta ita ma ta wanda ya ci sai jam'iyya kana da majalisar dokoki kamar cikin canjin da muke fata ne insha Allah ta'ala muna so a yi ma Nijar adalci a canza huskar siyasar Nijar ban ce maka yanzu yana bisa aƙidun mutum da mun isko tsarin da ban mu izowa ga aikin farti kuma ga mu ce dole sai mu canza abubuwa yanzu abun da ke gaban mu shine mu yi ma fartin mu aiki mu samu mu je zaɓe kuma muna kira ga militan ɗin mu su sani ke wannan farti ba ƙaramin farti ba ne kamar masu ce mishi jaririn farti MPN kishin ƙasa ba jaririn farti ba ne domin ya tada mu ƙasan ga hankali sosai musamman manyan 'yan siyasa kenan mu yi aiki wato shi ke sa ana jita-jitan kamar wasu ne kuka ma kuka ni ka san wannan saboda magoya bayan ku su tabbatar da cewa wannan maganar babu ta zan can wannan a ce ai tun da jimawa ai kowa yake sauraron shugaban fartin mu yana ji abin da yake gai ba mu tare da kowa wa'anda ake ganin ana tare ko wani abu an raba gari da su merci mun gode za mu komo wajen ku musamman dan takara kake kuma na karkashin jam'iyyar PNA al'umma ka dai shi abokin lawalo da ya ce musamman 'yan takarar ma na dubtoci ya kamata suna da program a naka bangare wani irin program ne ke gare ka na musamman komin kikawa da kake takara da sunanta irin abubuwan da za ku nuna matasa na ganin cewa 21 ga wannan wata sun yi muku kura alhamdulillah da kai mawa ga tambaya program ai ni sai in ce kusan duk mai hawan hili wajen neman mutane jawabin da zaka yi dole ka kawo tsari wanda zai sa mutane su yarda da kai to sai zan kamar da abokina hudi ne sauran yan takara wasu su ƙarerraki suke sa cikin tahiyar shi kuma an hidu son mutum ka hito gaskiya ka ga bayani kuma sannan jama'ar da kake zuwa inda suke su ma ya kamata su rinka ajin hankalin su kwance su ji shi mina na mutunan ka hudi in ya hudi magana ku zan tambaya ta me yasa ya hudu kaza me yasa ya hudu kaza me yasa ya hudu kaza dan takara na gari tun nan sai a turke shi maganganun ka yan ƙarya ne tun nan sai a gane ka kenan ta wannan wuri ni sai in ce program inda na dan takara na deputy ne ba sai an yi ba tunda kusan dole da program zaka zuwa baka zuwa inda talaka ka ce ku zabe ni haka kawai sai ka kawo magana wadda za ta sa su yarda da kai kuma hallo banki ba yana da kyau lalle a ce a hudu
wani dan tsari wanda za a rika ba su, kama a ba su wata information haka wadda za su zan karawa maimakon karerakin nan a dan rage su ko a zan shan hankali. amma dai akwai su rage su ne za a ya kamata hukuma ta dauki mataki, kamar ka san komai sannu sannu za a fara, don ka kenan in nace a rage kenan da sannu sannu za a faruwa har ta kai ga inda wannan abu shi kare dai rana bai yiwa a ce a yadda ta. Amma sannu alaikum akwai formation da ya kamata a zan ba mutane ga inda ya kamata ka zan tsayawa in ka tunkaro mutane, ga abubuwan da ya dace ka abu don ka a bata tahiya kamar masu kalilikin nan don kasu yawa. Kuma hallo sannan zan kara wani dan haske wajen da abokina nuna kamar wani bi asa dan takara gaba da sauransu. Wannan wasu sauran fartuttuka suna haka na, amma mu bangaren wajen mu ba haka bane. wanda ya ci shi yake zuwa, wanda ya ci dama kowace parti kamin a tai suna yin wani tsari da suke ce ma zonage da harshen turanci, kamar yanki yanki. Kai wane tun da cikin komin kaza misali yi ma komin a ce akwai dan takara biyu, sai a raba ka zaɓi wanga karce wanga ya zaɓi wanga karce, da kenan ka san inda zaka kokowa ga san inda zai kokowa. Kenan da ƙuri'u sun toga jam'iyya su ce wajen hukuma abinda sun ka sani dai jam'iyya kaza ta samu kujera daya, yanzu wanda za a basuwa ita jam'iyya ita san yankin da tabba an takararta. Kenan wanda ya yi kokari shi zai ɗauka difte, kuma kokarin nan da za ka yi ba wai zancen a ce wai mutum ba na kwarai ba ne ko ba zai yin aiki na gaske, a'a mutanen ka ai cikin yardarka cikin sun amince da kai cewa kai adali ne ko za ka yi musu wasu ayyuka ko alƙalunan da ka ɗauka musu kana cika ta dalilin wannan sa sun ka zabe ka. Kenan sun san kai ba mutunan gaskiya ba ne, bai yiwa wannan ki kai kamfani su zabe ka. Mafi yawanci jam'iyya wadda dai adda adalci ga tsarin da suke yi, mu dai sai in ce kamar mu wannan zonage muna yin shi kuma mun daɗe da yi kun mun san da shi. ku ana ku bangare ba wani tashi hankali, hankalin kwanci idan ka kawo ƙuri'u suka baka dubte kai za ka zuwa majalisa. Yakin da ka yi shi ya kaka, in ka yi kokowa ka samu jama'a ka an kai wannan zonage an ga bangaren ka birurukan da an ka baka cikin anguwar da kake takara sun yi yawa, kai za ka ɗauka. Kuma sannan dangane da zama cikin majalisar mun fi sibilai muna da tsarurruka wanda in Allah ya da mu in dai Allah ya samu ka kasance ciki, tunda komai sai ka ce insha Allah. Amma bale ma sai in ce ni ina ganin kamar mun samu dafite, abin mamaki abinda mutane ba su taba tamaha ba na cewa fena kamar can da ana ta dibin kawai fena al'umma wani karamin parti ne, ba su gane ba ne. Nan Niamey ne abba mu ba da karen mu saboda mi Niamey tamkar huska ce, parti in bai da kari na sai a yi ta dibin kawai ba wani babban parti ba ne. Amma yanzu insha Allah mun mai kasa karhin mu nan Niamey, kuma muna ta campaign, kuma abin mamaki fena ta canza huska nan Niamey yanzu abun ta zan abin tsoro. In Allah so yarda kujerar nan ta mu ta deputy nan Niamey sai mun kawo ta. Allah shi yarda. Amin. Wato masu kallon da sauraron kun dai ji wadda ta shahi musamman jita-jita wanda ake na jam'iyyar MPN kishin kasa, wanda musamman magabatan sun karatar da abun. MPN kishin kasa tana tsaye bisa kahuwanta, kuma ita ma tana da kirarin cewa yan kukawo. Kamar ga labarun da suka zo mana zan iya cewa da dumi su na wasu magoya bayan jam'iyyar na mai suna hankuri, wadda ita ce a karkashin ta ne tsohon shugaban kasa Alhaji Mamman Usman ke takarar shugabancin kasa a wani a hitar da suka yi na yakin neman zaɓe a can jihar da Magaram, inda suka yi ta zage-zage kamar zagi musamman da suke wurin mitin kinsu, inda su musamman dan takara na jam'iyyar PNDS tare cewa da Alhaji Suma da suke kiran shi da Sharli, yasa har aka tsaye da wasu cikinsu. Za mu ji anaku matsayi musamman ita siyasa ko kundi na tahiya neman zaɓe ya ba wani ɗan takarar damu ya zai zagi wani ko ya ba shi damu ya zo ya ɓata wani, ba talla ɗan takarar ka bane ba ka kai? Na'am. Wato ban sami labarin ba kuma ban ga abin da ya faru ba, amma shi zaɓen ana yin shi ko shirye-shiryen zaɓen ana yin sa, wani zage-zage duk bai taso ba. Domin mene ka zo kana zage-zage kai da ke son shugabanci, kenan ka nuna ma jama'a halin naka na kirki. Wannan abu bai kamata ba. Abin da ya kamata dan takara je ya soki abokin hamayyarsa shi ne bisa kan program, shi ma bisa kan program kana neman kurakurai bisa kan abin da ya fasara ma talakawa, ka gwada ma talakawa kai kana da wani abu da ya yi da nashi. Haka ne ake siyasa. Amma siyasa aje ana wani zage-zage ana wani tace na ce, duk wannan ba siyasa ba ce. Ko a raka jan matsala tsakanin mutum da mutum, wannan mu gani ke ma ba ma imani mu a ƙasanmu na musulmi sun da hitina
ba ta cikin musulunci. Duk musulmi wanda ya san Allah dai, wanda ya san Allah yana sallah sahiya marice, ya kamata ya nisanci hitina. Kenan shugaba mai neman hitina ko mai sa a yi hitina, kenan yana nuna ma talakawa tini shi halinsa hitina kenan ya samu mi zai ma talakawa hitina zai ma talaka. Allah ko ya cine ma hitina. Don wannan mu muna kiran ma wanda sun kai haka nan, wato su san da sani wannan ba shi zai ba da iko ba. Yanzu cikin duniya kamar in zan ba da misali a can turai wanda ya hutu ya kalaman wani kabilanci da bambanci da wani zage-zage, shari'a za ta hukumtar da shi take yanki. Dan shi ya kamata, na ga wata kungiya nan da an ka kafa mai kula da maganganun 'yan takara. Yanzu ka san da sabbin na'urori da akwai, ana iya ɗaukan ɗan takara da ke irin wannan kalamin, ko mutanen da suke sa tana cikin karkara da sauransu, a kama hukuma ta hukumtar da su. Ya kamata iko ta tashi tsaye ta ɗauki sandarta, tunda in an ce ƙasa jamhuriya kenan, ya kamata jamhuriya ta tashi daga kwana. Duk inda iko yake a tabbatar da shi. Duk wanda ya lahi ya kamata a bige shi da sandar iko. Wannan abu mun gaji da shi, ai muna gani mutane suna yin abin da sun ga dama, da inda ka san wani ko ka rabu wani mai iko, shi kenan sai a ruha ma asiri ka zamna. Shi kuma talakan da ya lahi da bai san kowa ba, da ma aka ma shari an kashe gidan kaso, yana can gidan kaso ba wanda ya tuna da shi. Abin da muke fata, mu dai 'yan ba da shawara ne, abin da muke fata muna fatan su bari. Hausa ke cewa ka bari dan Allah ya yi ka bari dan banza. Hitina ba ta kai ka ko ina. Kenan ya kamata su duba su gani yadda za su yi su ci zaben. Yahi suna neman hitina. Kuma na yi mamaki ka ce shugaba Muhammad Usman ko? Magoya bayan shi ba kamar da labarai zo mana wanda suka yi babban taron su. To Muhammad Usman ko ai mu ba mu san shi da tashin hankali ba mu san shi ba da neman hitina, sai an wani sabon yanayi ne ya zo cikin me ake cewa sabon partin shi. Mu dai muna kira dai a zamana lahiya, a yi zaɓe lahiya, wanda Allah ya ba a yi hankuri da shi, wanda Allah ya ba na gaye shi cikin wani muhawara ta na zabarmanci. Mu abin da muke nema rayuwar talakawa ta gyaru. In rayuwar talakawa ba ta gyaru ba, ban ma son soji, ban ma son 'yan adawa, ban ma son 'yan majority. Mu ne matasa za mu tashi da kanmu mu iske shugaban kasa har ran shi mu sabke shi, in ma kashe mu za a sai a kashe mu. Ya kamata matasa wato su ma su tashi daga kwana, su dubi menene gobansu, su dubi miye suke so, kas su shiga wani sha'anin wani dan takara da zai sa su yi tane ko wani makarraban yan takara da zai sa su je su tada wata kai baya. Wannan ba zai kai su ko ina ba. Ya kamata su duba su gani a can da magaran in ma wani bai armu ba wata ta gabas, wani na nan na yamman ya je ya armu wata ta gabas. Yanzu ai ka gani, yanzu zai ce ni ba san waye ne babu. To ka gani ko mun zama ɗaya Niger in ce tamu. Wannan harkar mulki Allah ne ke bada shi. Yanzu Allah ya kadarar tuni wanda zai samu mukamin minista, wanda zai samu deputy, wanda zai zama shugaban kasa, duk Allah kadarar shi. Kuma suna wanga tashin kartina koko Allah ga dama ya kashe su duka. Kayan sai a ce duk sun mutu kaf. To bai kamata ba haka. Merci. Mun gode da fatan sun ji wannan kiran naka. Tsala a naku bangare kuka ji da waɗanda ke zuwa musamman wurin irin wannan tarurrukan su bata shugaban wata jam'iyya ko kuwa su kai suna zage-zage, musamman tunda yanzu haka zaman gada yake kuna cikin manyan jam'iyyoyin da ana iya nemi dukkan hanyoyi na ganin cewa bata sunan ku a naku bangare kuka ga da irin wannan 'yan siyasa. To malam sani gaskiya wannan labarin ban so jin shi ba haka, kuma in ya tabbata haka bai yi ba, domin cikin koko da ake yi ta kawo zaman lahiya musamman lokacin yakin neman zaɓe bai kamata a ce zagi ya hito ba. Kenan kaga nan wurin menene ya kamata mu ce, har kullum zancen da shi ne 'yan siyasa yau da duk gashi mun shiga, ya kamata a zanki kwatanta adalci, a zanki kwatanta gaskiya, domin kana ji Abdullahi ya ce watakila sai in wani sabon abu ne ya shigo cikin
fartin mu Usman ko magoya ban saboda sabuwar fi jam'iyyar ce sabilillahi- shiga ba waccan bace da aka san shi da ita fi sabilillahi mutum ne wanda kaman ni ban san shi dai da kaman cikin harkokin ai tashin hankali ba to cikin tahiya ni akwai abin da nasara ke ce kaman firisirai wasu wanda kaman ransu baci a kuntace to gaskiya ana iya samun wasu kalamomi da wani zai hurtawa yana yiwa in wancan zancen ya tabbata ina zaton yana iya zamantowa haka nan in ko bai tabbata ba kai ya zamanto a zanki neman shafa ma wasu 'yan siyasa kalwar kaji ba abun da Ko bai kashin kamata ba kaji. domin da haka nan ba za mu tafi ko ina ba kenan duka abun ina ne yake karewa shine bisa matasa kuma kamar yadda muka ce bai kamata kamar hurta mummunan kalami bisa shugaba domin shugaba da kake gani Allah ne ke ɗauka shi mai da shugaba ko na al'umma haka ƙananan ƙaramin gungu ko na babban gungu ko kuma shugaban ƙasa duka wani tsari na wanda ubangiji ke yi da ganin damar shi tunda babu wanda za a cewa lokacin kamin ka zama abin a gaya maka ga abin da za ka zama cikin tahiya ne Allah ke hudda mutanen da ke iya jagoranci kenan muna so mu ba shugabanninmu daraja sannan kuma su masu ba kansu daraja su zanki kwatanta gaskiya cikin tahiya kamar ɗazu da kamara da na yi zancen program na dopite kamar yana da kyau ka san idan ka zo wajen mutum kana so ya saurari ka kama kai convenker ɗin shi kai kana neman mutum ya yarda da kai yana da kyau ka gaya mishi menene manhajka musamman cikin harkar siyasa duk me yasa ake cewa siyasa yaudara ce malam sai ne ainihin siyasa aiki ne na mutane masu imani aiki ne na mutane masu gaskiya na jarumai waɗanda sun ba da rayuwarsu don ci gaba ƙasarsu amma da aka ɗan tsaya ana wani gewaye-gewaye kamar sai aka bari mayaudara suka yi maza suka shigo suka yi yawa ciki ban ce duka ba amma gaskiya sun yi yawa kenan me yasa don a kawo canji sai in yau in abdu zai takara cikin komin kita ok abdu zo kai dan takara ne ko to zamna in kiro duka matasa abokaina mu zamna to ga wanga dan takara ne kamin mu ce mishi ya kawo kudin shayi ko kudin ruwa ko radio to abdu in ka zama dan takara komin turwa ko komin dai kaga dai muna da yan matsaloli na hanya wani kanivo kuma in ka lura nan CSE namu likitan nan sai ka zo a ka ga babu magani dan Allah in ka zama dan takara tunda mun san zama dan takara abun ga zama dan majalisa babban abu ne cikin tahiyar kasa kai a tunanin ka menene kake iya yi muna dan a samu saukin wannan abun ai ba lahi bane ko abu sai ya ce to in Allah yarda cikin watan da nake in na zama zan ba da shawara bisa wannan abun bisa kaza bisa kaza bisa kaza kamar akwai canji kuma akwai daɗi kenan kaga ana nema a ci gaba kenan wannan ba lahi bane kamar ba wani sabon abu bane wanda ya kamata a ce yana da wuyar kawowa tun da me yasa yanzu nan mu duka matasa ne yau na ji daɗi da abokina ya zama to ɗan takara kuma ne ya mai alhamdulillah ina jin daɗi kuma ina fatan Allah ya baya sa'a wannan canji da matasa ke so su kawo ta irin wa'anga hanyoyin ne ta irin salo na canza siyasa irin wadda aka koyo shekara 25 ita ce muke so a canza mata a canza ta mana a ɗauki abubuwa sabon canji yadda za a ci ai an ci gaba yau duk wannan yan takarar da ke gani me yasa ka ji abu da ya zance a tsaida su shekara 5 inda babu yaudara wallahi wani har shekara 50 yana ya ci gaba da dupita su yin shi kenan saboda akwai banna ka gane ko a yau abinda na sa ke cewa entre parentheses 2013 zuwa 2014 prise en charge na 'yan majalisar dokokinmu 693 miliyon miliyon 700 da miliyon 93 shekara guda wani yana mara ya tafi france wani yana ciwon baya haka wannan na shekara ɗaya ba shekaru guda biyar don kamar maja ta yawa cikin tahiya yau muna jin kumiya a ce matasa sun fara shigowa cikin siyasa babu canji shi yasa ka ga ikon Allah ne ya kawo MPN kishin kasa Allah aikin Allah ne ka gane ko ba wai wani dabo bane ko wani abu no ba wani bane da an ce President Ibrahim Yakubu an huda shi daga tarayya wallahi ikon Allah ne in matasan Nijar suna da hankali su gane ikon Allah ne kuma su zo a tahi insha Allah ta'ala muna fatan wannan tahiya da muke da sunan MPN kishin kasa ta zama alheri ga Nijar ta zama alheri ga al'ummar Nijar
kuma ta sa daga mu ne insha Allah ta'ala Nijar za ta yi bisa. Mun gode Salha. Aliyu ana ku bangare ya kuka ji da irin wannan dan takara kamar idan ka zo ga gari ka zo kai tabata wani dan uwanka dan takara ko ka aiki da program kinka. To wannan kasan shi dan mutum duk da kai da shi baiwa a su dai. Wani shina gane siyasa wani kuma kawai sai shiga banna ita ce siyasa shi ko ba haka bane yadda ka ga wancan dan uwanka abokin takarar ka ka program yi kokari kai wanda ya hina shi tunda kasa ce ake ma kai ka ce kishin kasa ka kai don kana kishin kasa ka azu takara to kai kokari ka hiddo tsari wanda zai sa yan kasa su baka yarda kamar wanda dan ta halikin ga yau sai in ce shugaban kasa mai girma Alhaji Muhammadu Yusuf gaskiya ni sai in ce mutum ne wanda shina da hankuri Allah ya kara mai hankuri na jinjina mishi saboda gaskiya ya kai gurzon namiji dibi irin abubuwan da 'yan siyasa ka yi a kai ne cece ku ce ai baban zata ba saboda sun ga kamar Allah ya riga ɗaukaka shi dama in kaga mutum ya kasance ga huri ko in ce ga ƙasa kaga ba bai da makiya da sauransu to kai ba kowa bane dole ne sai kai makiya kenan ta nan sai in ce mutane su rika hattara su san siyasa suke yi siyasa iko da ka gani shi ƙarfi bai baka iko kuma kwace bai baka ka yi hankuli ka ka hiddo program ɗinka in Allah ya riga ya kaddarce sai ka yi ikon ƙasa ko ba jima ko ba daɗe ba in lokacin na ya yi sai ka yi tunda kaga yanzu in kuma ƙara kuma bisa ga shugaban ƙasar mai girma Alhaji Muhammadu Yusuf yadda yanzu sai ka ga irin ɓace-ɓacen da suka mai yau ni sai in ga babu mahalukin da bai kure banda annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda bai kuskure na magana da suka yi ta kawo su ce wai sharli wannan ni sai ga kawai ba wani abu bane mutane ba su ganewa ne mu gane menene tahiyar siyasa menene ma'anar siyasa nan abin da ya sace haka na ai ba dan shi na ba musulmi bane yanzu can ga da aka cewa can zantar suna ta zanga su matsa mai sharli wanda abu ni sai in ga magana ce wanda fizibillah mutane su mance ta tunda yau an ga shi wada ko in wani na an matsayi ne Allah dai sa abin da zai shirin kuma alhali ai bai hana shi musulmi na ba kuma shi na sallar shi na komai abin da ya wakana can ga tura ya wakana can gare su amma da yake tsarin milki na ƙasa da ƙasa dole na in ka ga wata ƙasa wani abu ya kamu gare ta kana dan taimaka mata in can nan lokacin nan da turawa sun kai minahicin su akan ƙasar Iraq ai ƙasar Niger da su Saudiya duk kowa san musulmi na nan na tushe musulunci yake sun kama sun ka shiga wai a yaƙi Saddam kuma furtan Saddam musulmi na dan uwansu me yasa sun kai haka saboda minahici na nasara kenan shi nasara yau in kaga shi na abinai don a zamna lahiya kakka bi ra'ayin shi amma imai siyasar da za ta sa kai ma ka hidda kanka ka hidda tahiyar kasarka to shi abubuwan abubuwa da sun kawo na mutane sai ba su ganewa ko kuma suna hakiyawa ga wannan abu suna maisa wannan al'amari kamar siyasa suna ta cece ku ce akai ne wannan magana su mance ta yau iso yau kowa san musulmi na kowa san kuma abubuwan da yake kuma kowa ya ga irin ayyukan da shi kana ga kasar ga ni sai in ce yau fi sabilillah mu muna fata kuma insha Allah hucewa wannan da ka gani sai ya huce kamar da kuke gani alamu insha Allah sai ya huce saboda ayyukan da yayin nan kowa ya gane su dan Nijar bai son gaskiya yanzu sai an yi daidai da babu shi bisa mulki a ce man dashi ta kare ran nan za su shirin cewa wayyo mu ina Muhammadu Yusuf ran nan za a gani ayyukan da ran nan za a gani ne don mun ga kowa sai ka ga lokacin da ka kama mulki to ran nan ka samu makiya ran nan ba a son ka tunda kun ga kowa ba ku hata wani matashi yazo saboda har yanzu ba samu matashi matasa muna so su zaka ai Muhammadu Yusuf shi ma nan ko da shike ai shi ma sai in ce ni sai in sa cikin matashi ga lokacin da dake ko zuwa yanzu har da yayi cikin matasa yanzu ko kusan matashi na tunda ai bai tsuho ba tunda bai kasa ba yan bayo Muhammadu Yusuf kenan ana ce mai matashi bai kasa ba ana ce mai matashi cikin lacizawa duk da yake matasan Nijar duka ya ka doka duka masu shekara 60 abin da ya samu ne ake kira matashi matashi dai wajen nasara in yace matashi wani shekara 40 zuwa 50 duka nasara shi na iya kira na matashi amma bayan 50 ko in ce bayan 60 to ai sai shi santi ma Muhammadu shi su shina cikin matasa na latijin ne ba ku gani har yanzu akwai wanda ake ganin tun zamanin jori suna tare da shi to ai ko dan saboda nan mutane ana cewa tsohi tun da zaka akwai waɗanda tun zamanin jori suka yi tare tanja su a yanzu haka tare Muhammadu Isu ana samu aiko Muhammadu Isu zamanin jore bai ba a dama da shi ba abu ma'ana kamar akwai su tare da shi yanzu haka ko akwai su wannan sannu alaikum sai a rabu da su amma ka gane ho cewa su tsohin kanun nan dole muna son su kasance tare da mu domin mu san ɗauka darussa karkashin su kenan baiwa a ce wai ala dole a ƙari da su no dole sai an yi da su kuma sannan yana ƙara maimaitawa
Muhammadu Isu mai girma shugaban kasa Alhaji Muhammadu Isu mai daraja ba a ce mai tsoho tunda bai kai waɗancan shekaru kuma hallo shekarun da ke gare ana buƙatar irin su a daidai mulki kuma yau fi kowa ya ga ta mulkin shi kuma alhamdulillah Allah ya ƙara mai yawancin rai Allah ba shekara 5 nan